Masu sauraro Assalamu alaikum. Barka da zuwa Abdul TV. Ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin ayyukanmu da zarar mun dora ba tare da kun sha wahala ba. Masu sauraro Assalamu alaikum. Sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan channel tamu mai albarka. Sannan muna da roƙon ku idan ba ku muna subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Ba tare da bata lokaci ba, muna ɗauke da shirin nan na a duniya wanda yake zuwa mai sauraro mako bayan mako, wanda an shafe sati 49 ana gabatar da wannan shiri. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon domin jin yadda aka kwana a cikin wannan shiri na a duniya mai farin jini, shiri mai dogon zango da yake zuwa masu sauraro mako bayan mako. A cikin shirin a duniya kashi na 48 an nuno inda ɗanwar mayaƙi take kiran waya wadda za ta je ta karɓi saƙo a gurin wani. Fitowar ta ke da wuya a hanyar ta na tafiya zuwa inda za ta, yayin da take cewa mai wayar ba sai ya zo inda take ba, shi ita za ta fito ta zo ta karɓa. Fitowar ta ke da wuya, tana hanya sai kawai suka yi gamo da abali. Yayin da ta kusa faduwa, ta firgita, ta razana, ta juya da gudu. Bata nufi ko ina ba sai da ta koma ɗakin da take a cikin wannan hotel. Yayin da abalan ya ganta ya basar, bai saurare ta ba, bai kula ta ba. Sannan kuma ita inda kanwan mayaƙi take, ɗakin inda abalan zai je a nan kusa da shi yake. Yayin da ya kama bugawa, ta kuma tana cikin razani da firgici don ta zaci ma abalan shagon nata yake, ɗakin nata yake bugowa. Yayin da abala ya shiga je gun abokanan harƙallarsa ya ba su kaya, ita kuma ta ɗauko waya ta kira yayanta mayaƙi, ta ce ga wanda yake bibiyar ta nan zai kashe ta, ya biyo ta har hotel. Yayin da yake tambayar ta a wannan hotel take, ta faɗa mai. Sannan ita kuma da ita da yayan nata sun yi magana ne akan za ta je gidan gwaggo. To ashe ba gidan gwaggon ta tafi bai, hotel ta tafi. Zuwan mayaƙin ke da wuya, ya zo ya duba ba a ga abala ba. Yayin da suka yi saɓani, shi abala ya fito, shi kuma mayaƙi ya shiga. Yayin da ya shiga ɗakin da ƙanwar tashi take zaune, inda yake tambayar ta cewa yana ina. Yayin da ta ce masa ya fito yana waje. Mayaƙi ya fito waje duba bai ga abala ba. Yayin da ya koma cikin ɗakin, ya ga alamu dai shaye-shaye suke a ɗakin nan. Inda ya kalle ta sai yake ce mata nan ne gidan gwaggon. Tun ya saurin kai hannu ya kwaɗa mata mari, ya bi ta da duka. Dukanta yake bai daina ba har sai da ya rakuta gidan gwaggo yana dukanta. Mai sauraro, muna roƙon ku da ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon daga farkonsa har ƙarshensa. Yanzu za mu je talla, wanda yanzu za mu dawo ba tare da ɓata lokaci ba. Baba, a wacce channel ya kamata na ringa kallo? Ok, ga Abdul TV. Ai channel ce da suke kawo ayyuka masu inganci, suna faɗakar da ni a koda yaushe. Kai ma ya kamata kafin ka tafi makaranta ka je ka wannan channel subscribe, domin in ka koma makaranta ka ringa nishaɗantu. Baba, ai ba ni kaɗai ya kamata in yi wannan channel subscribe ba. Ya kamata kowa da kowa ya wannan channel subscribe domin samun ayyuka masu tushe gami da asali. Ku mana subscribe, ku danna mana liking a cikin wannan channel tamu mai albarka. A cikin wannan shiri babban abin da ya ja hankalin mutane shine inda wannan jaruma ta zo tana
cin abinci, wanda akwai plan ɗin da ta shirya, wanda take jiran wannan plan ɗin lokacin sa yayi. Wanda ita dai wannan jaruma tana ɗaya daga cikin 'yan yahu wanda suke kwamushewa mutane kuɗinsu daga banki. Tana cin abincin tana leƙawa domin ta ga wanda take so ta haɗa plan ɗin akan shi ya zo. Yayin da ta tabbatar ya kusa zuwa, tana shirye-shiryen me za ta yi na gaba. Ganin lokacin ya yake da wuya, ta tashi ta je domin ta wanke hannunta. Tana wanke hannayenta domin ta je ta aiwatar da abin da ya kawo ta wannan guri. Yayin da ta fito za ta fita, wanda ta riko hannunta tana kallon gefe, ta kawo da kai don plan ɗin ta kullu. Yayin da suka yi kilashin da shahararren ɗan siyasa wanda ta wullo da waya ta ƙasa, yayin da ya tafi waya a ƙasa.